abinda ba zai iya ba, zai gaji. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Ka dauki abinda zaka yi, abinda ba zaka iya ba ka bar shi. Wanda yake jiji da kai zai halaka, komin mulkinsa, komin iliminsa, komin shuhuransa da sharafansa. Wanda yake girman kai wa mutane shi kuma dai kaskanta, dan manzon Allah ya ce girman kai mayafin Allah ne, duk wanda ya rataya Allah zai kaskanta shi. Wanda baya shawari zai yi nadama, saboda manzon Allah ma Allah ya masa umarni da yayi shawari da sahabbansa, wa shawirhum fil amri wa iza azamta fatawakkal ala Allah. Kai shawara cikin al'amuranka. Wanda yake fada da gaskiya to dole za a rusa shi, zai tabi. Ba a fada da gaskiya, gaskiya kwaya ɗaya ce, komin rauninta wata rana sai ta ɗaukaka akan ƙarya. Duk yanda ƙarya yake da kyau to wata rana zai dilmiya, gaskiya kuma ya yi sama. Wanda ya zauna da malamai to dai zamanto masani, shi dai zama malami. Shine hadisin manzon Allah da yake cewa kun alim au muta'alliman au mustami', ko annabi yace ka zamanto malami ko mai koya ko mai saurara. Annabi daga karshe ce kar ka zamo na biyar shine jahili, wanda baya karatu, baya zuwa gurin karatu, kuma baya saurara daga malamai. Dan haka wanda